saba kawo muku abubuwan da suka shafi cryptocurrency da sauran bayanai akan how to make online money. To ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje wani sabon application ne wanda muka ga yana yawo a gari na Cashzin, kamar yadda kuke gani haka. Wannan application ɗin na Cashzin, wannan groups ne aka saka da sassafe na gan shi ne muka ce to bari mu muku bidiyo saboda kasancewar alherin da ake samu a cikinsa, kamar na me suna application ɗin can na Share It Lite. To a gurguje dai bari mu shiga cikin bidiyo, amma kar ka manta da wannan ne farkon zuwan ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa sanarwa kuma ka zaɓi all. Ta haka ne idan mun ɗaura bidiyo YouTube za ta sanar da kai. To bari mu shiga cikin bidiyo. Kar ka manta link ɗin yana a description ne, kuma link ɗin yana a WhatsApp ne. To farko dai za mu danna kan wannan link ɗin da kuke gani haka, zai kai ka cikin Play Store ne, za ka yi downloading ɗin application ɗin. To yau kamar da kuke gani yanzu, idan ka danna wajen da aka sa download now to connect da shi, za su baka 8,000 coins ɗin su, don haka za ka danna downloading yanzu. To saboda haka yanzu za ka danna install. Dan jira shi ne ya gama installing. Ya gama installing, ya gama downloading installing yanzu. Kamar da kuke gani yanzu application ɗin ya gama installing, don haka za ka iya buɗe shi ta nan, ko kuma ka iya komawa cikin waya. Haka ne zan fita koma ta can kan waya, kamar da kuke gani ga shi, haka za ka danna shi. Kamar da kuke gani, idan ya kawo ku wannan, za ka zaɓi abin da ka ga ya burge ka ne a cikin su, kamar guda uku. To ga shi sai ka danna finish, sai ka wuce. To kamar da kuke gani nan, za ka iya danna, sai ka danna OK to start domin ka fara, ko kai cancel ɗinsa. To yanzu ga shi nan mutum zai iya continue with Facebook ko continue with Google, ne zai iya continue with Google ne. Da haka zai kawo ma jerin Gmail ɗin da ke kan wayarka, sai ka zaɓi wanda kake ganin za ka yi amfani da shi. Da haka ni zan buɗe da wannan ne. Kamar da kuke gani a gaya mana ba network, don haka zan sake buɗewa. Allah da yana cewa babu network, don haka zan yi skip ɗin bidiyon har zuwa lokacin da zan sami network ɗin, kuma sai in ƙarasa. Yau to kamar da kuke gani yanzu ga shi network ya bani na wuce, saboda haka idan ya kawo ka nan
zai gaya maka cewa yanzu location ɗinka kana Najeriya, da haka in ba a Najeriya ba ne za ka danna wajen domin ka canza. Ni kuma saboda ina Najeriya ne zan danna determine ne in wuce, saboda haka yanzu gashi na wuce. To yanzu don haka zan danna start, sai ka danna OK. Da haka zai tambaye ka permission, sai ka bashi allow. Da haka sai ka danna offer. To yanzu da kana shiga cikin wannan application ɗin kamar da kuke gani, gashi inda ya mun alama aro na shiga, da ka danna zai baka guda 100. wannan duk awa ake yin sa. Na haka gashi zan danna shi, sai ka danna confirm, sai ka jira shi. Gashi ce you get, yawa to da haka shi wannan you get 50 coins from day check in. Da haka shi wannan kullum za ka kansa gashi kwana ɗaya guda 50 na biyu 100 na 100. Haka dai ba ta lokaci ba, za ka danna wannan wajen check in. Sai ka jira shi. Da haka gashi sun samu notes, go to the event page and participating in other event earning coins. Da haka yanzu wannan sun bani ita, da haka gobe ma za su bani wannan. To yanzu da ka shigo nan ka zo home page kenan, abinda za ka yi ka dinga samun kuɗi, za ka ga nan wajen gashi nan an saka maka local, ma'ana labarai, local news kenan. To bari mu koma local news ɗin. Idan ka danna za ka shigo labarai ne, za ka gan su kala kala. Don haka sai ka zaɓi wanda kake so a ciki. Misali ga wani labari nan, to kuna gansa kamar da kuke za ku ga ɗan wani alamar dala na ya fito. To kana yin su babu ruwansu da ka dinga karanta labarin, ko za ku ga in kana ɗan tafiya haka ana nuna maka kuɗinka yana hawa. Su a zuwan nasu fahimtar karantawa kake. To kuma da menene, kana tafiya kuɗinka na ƙaruwa, kana tafiya zuwan kana karantawa, har da ɗan yin bayan nan a zuwan ka ga wani abu ya baka mamaki. Kana ɗan tafiya ka sai ka ɗan dawo ka ɗan yi ba irin wannan abin da aka ɗan burge ka. Kana ɗan tafiya kana karantawa kana ɗan tafiya, sai ka sa hankali sai ka ɗan dawo ka ɗan tsaya guri ɗaya kaɗan a zuwan karatun kake yi. Sai ka tafi kana tafiya har sai wannan abin ya cike. To kamar da kuke gani yanzu ya cika, da haka sun sai click to collect. Da shi yanzu na danna, to kun ga yanzu sun bani coin 19. Can sun bani guda na daily reward sun bani guda 50, yanzu ga 19 sun bani. Da haka kun ga ya kama 61 kenan. To yanzu duk da haka ba daina za su, in kana ci gaba da tafiya kana karanta shi ma za su ƙara baka. Haka dai in dai ba za ka gaji da scrolling ba, to ba za su gaji da baka ba. In ka gama ka shiga wani, in ka gama ka fito ka koma wani, haka za ka yi ta yi. To kun ga yanzu misali wannan ya ƙare haka labarin, sai ka dawo ka koma scroll up. In ka dama ka ta yi a page ɗaya, amma ka canza wani news ɗin ka ta yi har sai ya cika. Su dai su ga page yana motsi. To sai ka koma scroll down. Sai ka danna click here to collect. Matsalar network ne.
kamar da kuke gani network ya sake mana wannan ya ce babu network. To yanzu abin da za mu yi sai mu koma nan ku danna keyboard can ku koma ba ga wani kuɗi da aka fi kun shi idan ka shigo wannan ka wuce shi. To ga shi nan wajen kuna gani ina ɗan indicator ɗin jira shi. Each of your friend new inviters za su ba coins ɗinsu guda 2000. Na haka za ka danna click here to invite sai ka danna copy. Duk wanda ka ba wa kai inviting za su baka coins ɗinsu guda 2000. To kai kuma yanzu idan ka shigo kai kuma za ka shiga nan wajen da aka saka me ɗin nan. Yawwa to idan ka shigo me ɗin nan ga wani waje za ka ga an saka gashi enter invitation code wanda ya gayyace ka zai baka wani code. Na haka ni kuma zan shiga cikin WhatsApp ɗina yanzu zan ɗauko wancan code ɗin da aka bani. To kamar da kuke gani ga code ɗin sama haka. Sai mu koma cikin can. Gashi sai mu shiga wajen. Gashi kamar yadda kuke gani in ya buɗe haka kamar da yadda tsarin application ɗin wannan application ba ni sunansa wanda ake samun katin ne. To gashi kuna gani na saka daga zuwa na ma sun na saka da haka gashi na saka bari mu sa mu gani. Okay to already ma ni tunda ta link na biyu already ma da shi akai kuma in ka saka za su ba coin ɗinsu guda 800. Na haka shine da zai saka suka ce ba sai na sa ba. Na haka yanzu zan shiga total balance ɗina mu gani. To kamar da kuke gani yanzu ga balance ɗin na coins suna da naira 8,869 shine total income ɗin abin da na samu kenan. Sannan ga shi abin da total coins sai ka samu guda 10,000 shine zai baka guda shine yake making $1. Sannan za ka yi cash out ga inda za ka shiga kai cash out. To wannan dai shine sauran bayanai akan saboda haka idan mutum yana son ya samu kuɗi zai shiga nan ya sake maimaita news local news mutum zai shiga. Idan mutum ya shiga local news sai ka shiga ka karanta news ɗin da ya maka ganin ka scroll down. Sannan za ka iya tara shi ta hanyar inviting. Sannan ka dawo home page ga gurin da na nuna inda za ka shiga ka dinga clicking per hour shi ma inda za ka dinga samu. To duka dai ana muka ƙarshen bidiyon yan uwa ina roƙonku da kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora YouTube za ka idan aka wanda yake da Telegram da na WhatsApp da na ma kaina tambaya da wani sauran kuma a description na video saboda haka yan wasu sharing sai yan wasu masu gani su amfana. Mun gode.